Kotun Majistiri ta Bauchi ta bayar da belin fitaccen malamin addinin Musulunci na jihar Sheikh Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi. A ranar Talata ne kotun ta Majistiri ta yanke hukunci akan bukatar belin da lauyan fitaccen malamin yayi a gaban kotu. Barista Alkasim Muhammad ɗaya daga cikin lauyoyin Sheikh Idris Abdul Aziz ya shaidawa BBC cewa kotun ta bayar da belin malamin ne bisa wasu sharuɗa. Sharuɗin na farko shine sai malamin ya gabatar da wani babban ma'aikacin gwamnati da ya kai matakin babban sakatare da kuma mai anguwa ko hakimi don su tsaya masa. Sharaɗi na biyu shine sai an gabatar da takardar mallakar wani abu ko fili ko gida wanda ya kai darajar naira miliyan 5, inji barista Alkasim. Sharaɗi na uku shine sai mutanen da za su tsaya mashi Sheikh Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi sun gabatar da hotonsu ga rijistara kotu kafin a saki malamin. Ƙarshen rahoton kenan. Sannan za a ci gaba da sauraron wannan ƙara a ranar 24 ga watan Mayu shekara ta 2023. Dan Allah mai sauraro, idan wannan shine farkon shigowarka wannan channel din, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa da liking domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora.